أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم يا إخواني المسلمين. muna nan dai a cikin littafin mu na Manba'u Usulur Ramli, za mu tashi yau akan bayanin menene ramli, menene hukuncin ramli kuma a cikin musulunci, shine darasin mu na uku idan kai mai bibiyan mu ne. To anan za mu tashi akan bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, inda ake cewa a'alam, ka sani ya akhi, a'alam ya akhi, dan uwana, ka sani cewa ba annal ilmin ramli, hakika shi ilimin ramli ilmu sharifun, ilimi ne mai madaukaki, amma sharif ɗaukaka ake cewa, amma mai anan muhallin shahid kawai za a ce ilimi mai girma, dinda ana duba maf'ulul kalami ne, ba za a ce kalma ɗaya na larabci yana ɗaukan fassarori da dama, amma mai sai ka ɗau fassarar da ya dace da maganan da ake yi a wajen. Ka kenan sharif ɗaukaka, kamar inda za a ce akwai sharafinsa da hubuɗinsa. Kakan an ce sharafi lokacin abu, ko kuma a ce ɗaukaka, duk yana ɗauka, amma mai anan girma za mu sa. Ilmun azimun, alma'ana ilmun azimun, ilimi ne mai girma. Sannan sai sake cewa waja'at bihil asanidul sahihatu, sannan ya zo da isnadai masu inganci. Waja'at bihi isnadu sahihatu, ya zo da isnadai ingantattu na cewa ko wannan ilimin ba haramun ba ne, kawai dai mutane ne suke haramta shi. Kai idan baka da hujjan da zaka kare kanka, sai ka ji kai ma ka fara kokonto, anya wannan abun ba shirka nake yi ba kuwa, anya wannan abun mai kyau ne, ka ji zuciyanka ta fara wata rarraba bibbiyu haka, ka kasa samun nutsuwa a ranka. To ka biyo mu a wannan littafin, cewa yayi ganan ingantattun isnadai na cewa wannan ilimin ba haramun bane. Allah ma ya kawo bayanin a cikin littafinsa, inda yake cewa qala Allahu fi kitabihil aziz, Allah madaukaki ya faɗa a cikin littafinsa mabuwayi cewa allazi allama bil qalam allama al insanu ma lam ya'lam, allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Idan muka faro daga farko ayan yana cikin littafin ikra ne, a suratu wannan ikra bismi rabbikal ladhi khalaqal insana min alaq, kaga akan maganar karatu ne, shine aka ce ikra bismi rabbikal ladhi. Ka kenan kayi karatu, amma me sai da sunan ubangijinka, amma me da karshe sai yake cewa wani ubangiji ne, sai ce alladhi allama bil qalam, wanda yake sanarwa da alƙalami. Allama bil qalam, yana sanar da mutane da alƙalami. Allamal insana ma lam ya'lam, kuma da wannan alƙalamin zai sanar da mutum abin da bai sani ba. To wani irin alƙalami ne? Wani irin alƙalami ne? Ka san a Hausa idan an ce alƙalam, ba ana nufin alƙalamin rubutun nan kawai ba, ko da a ce a irin jaridu haka za a ce alƙaluma sun nuna kaza da kaza, a lambobi su ne da kuma taurarin nan. To a nan shi kuma cewa yayi wa qalatil ulama'u wa kutubut tafsirul qur'anil karim, malamai sun ce a cikin littattafan tafsirin qur'ani mai girma sun faɗi cewa ilmul qalam, ilimin alƙalami, huwa ilmin ramlu, shine ilimin ramli. Ina fatan kun fahimta. Ka kenan ilimin ramli shine ubangiji zai sanar da kai wasu abubuwan da baka san su ba ta dalilin wannan. Ina fatan kuna fahimta. Sannan ya sake cewa wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, kana nabiyyun min anbiya'i, wani annabi daga annabawa ya kasance yana yin zane. Kana nabiyyun min al-anbiya'i baqutun,
ya hudu yana yin zane, ar-ramlu yana yin zane akan ƙasa. Faman wafaqa khutu'ahu, wanda yayi dace da wannan zane na wannan annabin, khatu'uhu faqad asaba, haƙiƙa zanensa ya dace. Wa fi hazal qadri, a cikin wannan ilimi da ake cewa qadri kifayati, da wannan ilimi da aka ce sha'ani mai girma, yana da sha'ani ne mai girma sosai. Wa fi hadal qadri kifayati, yana da ƙadari mai girma, ko in ce yana da sha'ani mai girma. Sannan ya sake cewa liman sa'adatuhul inayatu, amma me ga wanda Allah ya datar, yawwa liman sa'adatuhul inayatu, ga wanda Allah ya datar da shi. To wannan shine ƙarshen darasinmu na muƙaddima game da ilimin ramli. Kaga anan dole za ka samu gamsuwa a zuciyanka cewa wannan ilimin ba haramun bane, yana da asali tun a musulunci ma, yana da asali, kamar yadda dai dama wasu ne suka zo suka kaman gulma haka, suka zo wajen manzo Allah suka ce ga wani can yana zane ya ringa ta kaza da kaza da kaza. Shine wannan hadisin ya samu, shine yake cewa ai akwai wani annabi ma daga cikin annabawa yana wannan zane akan ƙasan. In zanen su ya dace da wannan zanen annabin, to hakika sun dace, zanen su ya dace. Ina fatan kun fahimce ni. Wannan shine ƙarshen darasinmu. A darasinmu na 4 za mu yi bayani ne akan darasi na farko. Yanzu za mu shiga ilimin gadan-gadan, wato karatun ramlin gadan-gadan. Za mu fara darasi na farko a cikin littafin Manba'u Usulur Ramli. Idan baka fahimta ba sai ka yi